Barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribing wannan channel ɗin tamu mai albarka idan har ba ku subscribing mutum a baya kenan. Idan kuma kun subscribing ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗaura bidiyon muku samu damar samun shi. Mun gode. A watan Disamba ne da ya gabata na shekara ta 2021 aka sace wata yarinya mai suna Hanifa 'yar shekara 5 kacal. Wannan al'amari ya jawo hankalin al'umma. Hukumomin kare haƙƙin ɗan adam sun ta yin kace nace da kuma sauran al'umman gari sun yi kace nace da kuma musayar kalamai akan satar wannan yarinya 'yar shekara 5 wacce bata ji ba bata gani ba. Wannan yarinya dai har yanzu ba a ga gawarta ba. Kwatsam kuma a wannan rana ne sai wani labari mara daɗi sai ya bayyana a inda aka tsinci gawar yarinyar nan Hanifa Abubakar mai shekaru 5 da aka sace a unguwar Dakata Kawaji a watan Disamba da ya gabata. An tsinci gawarta ne a inda aka daddatsa ta aka sanya ta a cikin buhu duk aka yi gunduwa da namanta. Subhanallahi. An yi wa Hanifa Abubakar sallah a babban masallacin Juma'a na Dakata a yau Alhamis. Wannan al'amari bai daɗi ba, mutane dai sun bayyana ra'ayinsu akan wannan al'amari da ya faru. A inda wani bawan Allah yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ibrahim Almu Rabiu shi kuma faɗi yake ta yaya Allah zai mana rahama idan irin wannan mugayen al'umma suna cikin mu. Nura Abba kuma yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah dan girman Allah ka isar wa wannan yarinya. Hadiza Usman ta ƙara da cewa Allah ya isar mata da iyayenta, Allah ya ba su dangana. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya raba mu kuma da waɗannan mugayen mutane. Allah ya tsare mu gaba ɗayan mu. Kar kuma ta a ƙarshe ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu domin danna subscribe ɗinku yana ba mu ƙwarin gwiwa na tura videos da suka danganci duk wasu al'amura na yau da gobe, musamman ma al'amura da suka danganci masana'antar Kannywood. Mun gode.